Kamar yadda kuke gani ga tawagan baradan Bauchi Alhaji Umar Dahiru, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Lallai wannan shiga ya yi kyau, ga su nan bisa layi ɗaya bayan ɗaya suna tafiya. Ubangiji Allah ya maimaita mana jarumawan gidan baradan Bauchi. A miƙa jarumawa, Allah Ubangiji ya maimaita mana. Amin. Jarumawan baradan Bauchi Alhaji Umaru Dahiru, mahaifi ga ɗan majalisar cikin gari, majalisar jiha kenan, Alhaji Umaru Dahiru, wanda shi ma ya samu komawa kan kujerarsa, kusan ma ya karya tarihi ne wanda babu wani ɗan majalisa da ya maimaita wannan kujera. Yawanci shekara 4 ake yi, amma ga ɗan gidan baradan Bauchi ya karya wannan tarihi. To kamar yadda kuke gani, wakilin baradan Bauchi ne, galadiman baradan Bauchi shi ne ya wakilci baradan Bauchi a wannan hawa. Gaishe ka galadiman baradan Bauchi, hawa ya yi kyau galadima. To kamar yadda kuke gani ga tawagan jarman Bauchi, wanda jarmai shi ma yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Duk shekara idan sallah ta zo, jarman Bauchi yana fitowa kuma shiga mai kyau. Gaishe ku mutanen jarmai. Amin. Ɗan rimin Bauchi, gaishe ka wakilin jarmai. To kamar yadda kuke gani ga jarumawan gidan jarman Bauchi bisa tsari, duk da wasu sun gaji ne, ko in ce ba su saba ba ne, sun cire amawali. Ga wakilin gonan Bauchi shi ma yana tafe, yanda wannan sarauta ce mai ɗimbin tarihi. Amin. Wakilin gonan Bauchi, Ubangiji Allah ya maimaita mana, hawa ya yi kyau. To kamar yadda kuke gani ga tawaga na gaba, tawagan mai barnan Bauchi, yanda su ma ga su nan bisa tsari suna, wani lokacin ma in ka duba da kyau za ka iya cewa shigan yaƙi ma za a ce sun yi. Ga ɗan rimin Bauchi yana aiki, yana ƙara gyara tsarika yanda abubuwan za su yi kyau. Amin mai Barno. To kamar yadda kuke gani ga tawagan wakilin raya ƙasan Bauchi, shi ma yana tafe bisa tsari a wannan rana mai tarin albarka. To kamar yadda kuke gani, kuke ci gaba da gani ga tawagan wakilin raya ƙasa, shi ma yana tafe. Ga ɗan rimi nan ya dawo daga gyara layi, ko in ce duba yanda bayan yake, domin tabbatar da cewa wurare ba su cunkushe ba. Amin. Wakilin raya ƙasa. To kamar yadda kuke gani ga tawagan wazirin Bauchi, wanda wakilinsa ne ya hau masa, Alhaji Uba Ahmad Kari, wanda ba a jima da naɗa shi ba, wanda shi ne tsohon garkuwan Bauchi, a yau kuma shi ne wazirin Bauchi. Amin. Mutanen wazirin Bauchi, kamar yadda kuke gani ga wakilin wazirin Bauchi nan ya gabato cikin murmushi da raha, al'umma kuma sai dama da hauni suke, gashi ya hau in nagartaccen doki.
Amin. Wakilin wazirin Bauchi, akwai ɗan wazirin Bauchi da ya rasu, Usman Ahmadu Bakari, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi a cikin wannan wata, a cikin watan azumin watan Ramadan ya rasu, Allah Ubangiji ya gafarta masa. To kamar yadda kuke gani ga hakimin kirfi Wamban Bauchi yana tafe shi ma tare da jama'arsa. Masha Allahu. Masha Allahu, gaishe ku mutanen Wamban Bauchi, hakimin ƙasar kirfi. Hawa ya yi kyau kamar yadda kuke gani ga Wamban Bauchi, hakimin kirfi tare da tawagarsa a sauka lafiya. Gaishe ku mutanen Wamban Bauchi, hawa ya yi kyau. Allah Ubangiji ya maimaita mana. To ga tawaga na gaba nan, yanda gashi nan kuna gani ga yara nan masu kishin al'ada, su ma sun ce ba za a basu a baya ba. Ga su nan cikin shiga na tsamiya, ga wani nan yana gurza wuƙa a kansa, wanda ba mu ce mai kallo da sauraron mu ya je ya sa wuƙa a kansa ba, balle wani abu ya same shi. Da zaran ka danna wuƙa haka zai tafi. Duk da muna fuskantar lahiya, kar ka rage mana abin nan da kanka da kanka. Amin, an gaishe ku. To kamar yadda kuke gani, bayan wasu yaran da suka hau doki, ga wasu ma a ƙasa suna ƙara nuna farin cikinsu a wannan rana, ranar idin ƙaramar sallah ta shekara hijira 1444, wanda ya daidai da shekarar 2023. To kamar yadda kuke gani ga tawagan Galadiman Bauchi, wanda a duk sanda ake hawa a masarautar Bauchi, da zaran kaga tawagan Galadiman Bauchi to hawa ya ƙare. Hakimin hangamin zungur. Amin mutanen Galadiman Bauchi. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya Galadiman mai martaba sarkin Bauchi. Amin Galadima. Kamar yadda kuke gani, Galadiman Bauchi shi da kansa ne ya hau wannan hawa. Ubangiji Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Hawa ya yi kyau Galadiman Bauchi. To kamar yadda kuke gani ga mutane da suke kwamiti na hawan sallah.